Yi zaton sace-sace ƙarfe da ƙarafa kawo siya. Ƙarfe da ƙarafuna kawo siya. Kawo mu siya. Ɓarawo! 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 Kai! Ɓarawo! yi zaton sace-sace Haba mun tare. Me haka dan Allah? Kaya ne na dagwal. Ya dace ka samu ka adana su kar ka bari a gani. Gaskiya fi sabilillahi. Mun tare. Mun tare. Dan Allah dan Annabi. Ka daina ɗebo kayan jagwal. Kana yi wa nan a guje. Daga yau ina gaya maka duk ran da ka ɗebo wannan kayan masifan kayan jakwal ɗin yana tararinsa kai can ka je ka sauke a gidanka Saboda ga dan mahaukaciya? an ya huce nan da kwana 7 sai ka kawo. Saboda ga dan mahaukaciya? Ɗebo kayan jakwal ɗin kuma in kai gidana? A kama na ɓarawo kenan kake nufi komai? To ni sai ka zo ka sana masifa? A nan tasha ne. Nan da abin da ka zo ka same ka ba wani abun nan. Masana'antar tawa ita ce tasha? A'a abin da muka roro da nan muke zuwa mu jibgi. Ni kuma ka zo ka sana cikin masifa tsindin? Wayannan kayan ina na bar sa can baya yau ko wayannan kayan barmu kaya ne masu muhimmanci. Allah ka dube inda ka sa gaba na ya faɗi yanzu ba har tukunya ko tukunya ce ga ya ba arziki ga ya ba arziki sai kudi yau yasa na gaya maka ina son harka amma yanda ka shigo min harkar ne yanzu shine ai duk ka baka tsorata ni wallahi tallahi gaba daya shi kenan ma ya ina mini kilo 15 ne yawa kilo 15 to nawa kenan nawa kenan ai ana bin ga tsohon bashi ban gana ana biya tsohon bashi ba da a tuno tsohon bashi bai idan ka kaya yanzu to ai kayan da kake ka kanana ne shine dalilin da yasa ban zama kuɗi na ba to yau kuma da ka kawo ban kashi to sai ne zamiya to bari abu shikenan idan ban mu tona asiri ba shege nake kai ka isa ka tona min asiri wallahi ba na san ba zai yi ba na san ba zai yi ba wallahi na ce ka isa ka tona min asiri wallahi na san ba zai yi ba wallahi yanzu in waya a zuwa nade ka a nade mu dai kaji wani ni lasin zai da ni na sata a zaune kai dan yarinya kai ko ba kai na fushi gaban barayi ni ko Sunana Surayya Aminu wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV, ko kuma Halidubu Films, ko kuma Halidubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari.